danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Tare da ni Rabi'at Kabir Ranka. To mai sauraron mu kamar yadda muka yi maku alƙawari insha Allah yau za mu fara sabon littafi kuma sabon littafin da za mu fara sunan shi Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa. Da fatan za ku kasance tare da mu tun daga yanzu har Allah ya sanya mu kai ƙarshen shi. Mun gode sosai da kuke kasancewa tare da mu a koda yaushe. Yanzu kuma za mu shiga kai tsaye a cikin littafin. A dokance shigo gidan cikin sanda yake tafiya zuciyar shi na harbawa da sauri. Hango ta ya kwance akan tabarma. Ya sauke wata sanyayya ajiyar zuciya tare da murmushi. Ya ƙarasa gare ta, ya zauna cikin tankwashe ƙafafuwa. Ya zuba mata manyan idanun shi, sai dai rumfar da gashin kanta ya yi. Ya rufe fuskar, ya hana shi ganin kyakkyawar fuskar da tsawon kwana 40 bai yi tozali da ita ba. Ya rantsa idanun shi yana kiran hasbunallah. Shirin da ta yi ya yi yawa, a hankali ya buɗe idanun nashi da alamar cikin magagin bacci komai ya faru. Ya soke wata ajiyar zuciya. Kin sauya mini tunani, zuciyata ta zamo duhu ta makance, numfashina na fita da zafin ƙaunar ƙunar sanki. Abbas ina son Abbas, ya ji tana faɗi. Ras gaban shi wani mugun bugawa. Ya ji kansa ya sara, da sauri ya kai hannu ya dafe kan nashi. Idan shi ɗaya ya shiga zub da ruwa. Kan shi ya shiga juyawa, ta sake yin wani juyi ga baki ɗaya. Ta zube hannayenta a gefe. Nauyin baccinta kan bashi tsoro da kuma yawan surutai. Kalaman kaka ya tuno lokacin da tana 'yar shekaru 10 da haihuwa, ya dawo daga duniyar tunanin da ya shiga. Ya murmushi mai ciwo, motsin kaka ya ji, da sauri ya miƙe cikin rashin sa'a ya karo da tukunya. Wake tare da ni, ta faɗi a tsorace. Yana matuƙar tausayin tsohuwar, sai dai a yanzu shine abin tausayi don yana matuƙar tausaya wa kanshi rayuwar da zai yi nan gaba. Ya tattaki zuwa gabanta kamar yadda ya saba, direwa ya akan gwiwarsa. Hannu biyu ya saka ya riko duka hannayenta, hakan ya tabbatar mata da wanda take tare da shi. Ta faɗaɗa murmushinta, boyayyen masoyi. Ya jinjina kai, tamkar tana ganin shi. Ina ka shiga kwana biyu? Mai muka yi maka ka zartar da wannan hukuncin mai tsauri haka? Ya miƙe har lokacin bai saki hannayen nata ba. Kaka ba zan sake ba, ni kaina na wahala. Duk inda nake kuna cikin raina, yanzu ki bani labari. Ya na samu Amatalla? Ta murmushi. Tana nan cikin ƙoshin lafiya. Ya sake tambaya ya karatunta. Kaka ta ce ta zafafa wani fannin har ba ta bacci. Daga ta tsoma ƙafa cikin ruwan sanyi sai ta sha ruwan ti, wanda take cika wannan abin mai ƙamshi, wai diddan kada ta yi bacci. Ya ji daɗi har cikin ransa. Kaka, ina ji a jikina burin Amatalla zai cika muddin ina raye. Za ta zamo cikakkiyar likita wadda al'ummar musulmi za su yi alfahari da ita. Ta yaya haka za ta faru muddin baka bayyana mata kanka ba? Dukkan ganinka zai rushe. Lokaci yayi da za ka gaya min game da ita. Ya sunna kai kawai, sunanka kawai nake bukata ka faɗa kai. Suna ba asali ba. Na aminta da asalinka, mu ne ya kamata ka yi wa wannan binciken. Sunanka kurum za ka gaya mini. Daga nan sai ka bar komai a hannuna. Ya ce ba yanzu ba. Al'amarin ya ɗaure mata kai tsawon shekaru 10 kana hidima da jikata. Ya dace a ce na san waye kai. Ai makanta ba kurumta ba ce. Ya katse ta, ɓoyayyen masoyi shine sunana. Kada ka ci gaba da ɓoye kanka, ina jiye maka abin da zai iya faruwa wata rana. To ka gaya mini, meye manufarka akan jikata? Ƙanwata ce. Ta langabar da kai. Kaka, murya Amal ta katse su. Bat ya ɓace wa gurin tamkar walƙiya. Kaka dai ta kasa motsi tamkar wacce aka dasa. Shekaru 10 ana abu guda. Ta sake ajiyar zuciya, ɓoyayyen masoyi ya tsaya mata a rai kam tamkar wani mayen ƙarfi. Ta miƙe daga kan darduma. Gari ya fara haske, ta fito tsakar gida. Ta yi tuntuɓe da wani abu, da sauri ta kai kallon ta gurin. Wata ƙatuwar baƙar leda ta gani, shaƙe da kaya. Ta durƙushe a gurin, zuciyarta ta tsananta harbawa.
Ta dinga bubbuɗe kayan, dogayen riguna ne masu azabar kyau har kala 4 da kayan kwalliya. Sai awarwaro da 'yan kunnaye da sarƙa masu kyau. Sai ɗaukar ido suke. Ta cije leɓe, zuciyarta ta shiga ƙuna. Bata san sa'ad da ta yi fatali da kayan ba. Ba zan sa ba, bana so, na tsane su. Mahaukaci, aljani. Cikin murya kuka take magana, tana kuma ci gaba da watsi da kayan. Kaka ta nufo gurin cikin lalube. Ke Amal, me haka? Kaka shine yana son kashe ni kaka. Na ce ki daina karɓa, yana son yi mana wayau da hankali. Yana son haukata ne. Ba ɓoyayyen masoyi ba, ɓoyayyen maƙiyi ne. Ki ce da shi idan ya isa ya bayyana kanshi. Kina ina? Riƙe mana hannu za mu yi magana. Ta tsagaita kukanta, ta riƙo ta kamar yadda ta buƙata. Ta lalubo hannun Amal tana matsawa. A yanzu babu shi, har yanzu akwai sauran lokaci, da zarar ya yi mini umarni. Zan sanar da ke kuma a ranar zaki fidda ni kunya. A ranar zaki nuna mishi halacci. Tetris, halacci fa kika ci. Wane irin halacci kike so na nuna mishi? Kaka ta sanya murya, dubi irin yadda yake ɗawainiya da ke. Baki ta buɗe tana kallon kaka. Au damar roƙon shi mukai? Gaya mini kaka, ko neman taimakon shi kikai? Tun daga yau na daina amfani da komai nashi. Ta miƙe tsaye tana dube-dube, ta ji a jikinta kamar yana tare da su. Na yi maka nisa, kullum ƙara min ƙin ka kake yi, da hannunka wallahi, yanzu ba za ka burge ni ba. Ke Amal, ashe baki da hankali? Ashe ke mahaukaciya ce? Wannan wani irin butulci ne? Ina ma ina da ido. Ki ga yadda zan shaƙe ki in tumurmusa ki. Wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Kaka ta faɗi haka tana huci, tana ci gaba da bambamin faɗa. Ta shige ɗaki ta zauna akan tsohuwar katifarsu. Amal ta yi sanyi, duk jikinta ya gama yin la'asar. Lokaci guda ta shiga da na sani akan abin da ta aikata. Lalle kaka ba ƙaramin ƙauna take wa ɓoyayyen masoyi ba. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ta miƙe ta shiga gurinta, ta zauna a kusa da ita, tana duban fuskarta wadda ke tamki. A hankali ta ce, na tuba, kada ki mini fushi, zan shiga tashin hankali, ke ce komai tawa. Ta kai hannu za ta riƙo hannunta, kaga ta fusge hannun nata tare da juya mata baya. Ta sake wani maraicewa kamar za ta kuka. Bani da kowa ballantana na je na sanar mishi da halin da nake ciki kaka. Ina son ki sani, idan har hakan zai sanyaya miki rai, zan aikata. Inda zan yi gunduwa da ke, zuciyata ba za ta yi sanyi ba, muddin ba za ki fahimce ni akan ɓoyayyen masoyi ba. A duniyar nan ko ba na raye, baki da waɗanda suka wuce Hajiya Fati da kuma ɓoyayyen masoyi. Wannan kurum nake son ki fahimta. Amal ta dinga kaɗa kai. Na ji na amince, na kuma tuba. Ta kwantar da kai a jikin kaka, yayin da kaka ta ɗora hannu a kanta tana shafar lallausar gashinta cikin furta. Ban taɓa ganin mutumin kirki irinsa ba, babu abin da bai miki ba a rayuwa. Ya yi miki wanki, ya miki wanka, ya wanke miki kashi. Ban taɓa ganin inda namiji ke wa mace kitso ba, sai akan ɓoyayyen masoyi. Yakan kama ki ya wanke miki gashi, ya zauna ya kitse miki shi tsaf. Kaka, a mafarkinki hakan ke faruwa? Amal, har yanzu dai akwai ƙuriciya a tare da ke. Kaka, duk lokacin da kike bani labarin ɓoyayyen masoyi, nakan dinga ɗaukar mafarki kurum kike yi. Idan ba haka ba, yaya za a yi duk waɗannan abubuwan su dinga faruwa? Amma ko sau ɗaya idanuwana ba su taɓa nuna min ba. Na fi tsammani dai gamo kika yi. Kaka ta katse ta ce, ranar da za ki gano shi na nan, ranar zai zo. Kaka, yaushe ne wannan ranar zai zo? Sai bana duniya? Ta kai mata duka mutumiyar wohi. Kin ci gidanku, ni da gani kada ki ƙarasa ni. Ta gantsare saboda shigar dukan da ta ji. Ta ce, wash, kaka za ki ɓalla ni. Amalul Islam shine sunanta na ainihi. Irin matan nan ne waɗanda ɗaiɗaiku ake samu a duka faɗin Afirka. Kyakkyawa ce ta gaske. In ta shiga cikin baƙaƙi, kakan ganta fara. Idan kuma cikin farare ta shiga, takan ɗan disashe. Amma kalarta yayin da take cikin fararen takan fi su ɗauka hankali. Kai kanka idan an baka zaɓi, da gudu za ka zaɓi kalarta ka bar fararen. Kalarta wata irin kala ce da Ubangiji ya yi mata baiwarsa. Tana da matuƙar kunya da kamun kai, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba mace ce mai son kwaramniya ba. Sanyi haka dai take, jama'ar unguwa na matuƙar mutunta ta, duk kuwa da
ƙanƙantar shekarunta, musamman ta yadda take tafiyar da al'amuran rayuwarta. Duk ƙwaƙƙwafinka ba za ka ce ga yadda surar jikinta take ba, sai dai ka ce kyakkyawa ce. Sakamakon ko da yaushe jikinta na sanye da wani zumbulelen hijabi wanda ke barazanar share ƙasa. Amal ya kutsa sitirum cikin kiran sunanta, babu kowa sai Hajiya Fati wacce ke kishingiɗe a doguwar kujera da sira a hannu. Sallamar kenan ko? Ta ce da shi, "Oh mom, sorry, Amal nake nema." Ta dube shi a yatsune, wai ba za ka dinga barin yarinyar nan tana hutawa ba? Mom ba ta son abin da zai taɓa Amal. Ya murmushi, wani taimako nake so ta min. Ta taɓa baki, kullum baka da aiki sai bautar mini da yarinya, ina son ka sani Amal ba 'yar aikin ka bace. Cikin muryar lallashi mai haɗe da barkwanci ya ce, "Na sani, Amal 'yar momi ce, lelan momi kuma rainanta, horanta shi yasa nake danganta ta da duk abin da zan aiwatar ko nake bukata. Kin ga ai na girma momi na ta yaye ni, ba zan iya zuwa kai tsaye na ce momi te min girki. Abokaina za su zo ba, dole sai dai na je na ga magajiyarta. Wannan magajiyar ita ce Amal. Ki saka a ranki a wannan matsayin na ajiye diyarki ba matsayin baiwa kamar yadda kike zargi ba." Ta dinga murmushi cikin nuna shi da yatsa. "Ka cika sarkin tsari, sai ka je gidan kaka bata daɗe da fita ba. Sai dai ina tsammanin akwai 'yan kitso ciki a gidan." Ya ce da leɓe, "Oh shit, kai, wannan shine matsalar ta, daga kitso sai a ce gata can an zo ta yi kunshi." Haka ya fita yana mita, ta bi shi kurum da ido, ƙarfin hali kenan. "Ina ga ka kyale ta gama a natse, har yanzu akwai sauran lokaci." "No Anwar, ba zai yiwu ba. Dole ta sallame kowa, aiki na yafi wannan muhimmanci." Anwar ya taɓa baki tare da ɗaga kafaɗa ya ce, "Well, go ahead." Yana tsaye a ƙofar gida, Abba ya kutsa kai gidan, daga soro ya tsaya yana jin hayaniyan mata, ya ja ya tsaya. Wannan shine matsalar gidan, ko da yaushe gidan bai rabo da dandazon mata tamkar gidan biki. Ba su ma ko ganin yanayin gidan, ya dinga bin ko ina na gidan da kallo, ko ina a ɓaɓɓace daga ƙasa har jikin bangon gidan. Rashin daɓen ƙasa ya taimaka gurin zaunewar ramuka a ƙasan gidan. Rashin tsawon katangar gidan ya taimaka gurin ƙarawa gidan muni. Kai da kake waje za ka iya hango na cikin gida, sai dai kallo ɗaya za ka yi wa gidan. Ka tabbata akwai wadatar tsafta. Ga wani ƙamshi da ya zauna a gidan. Shinshinar ƙamshin turaren jikin shi ya tabbatar mata da cewa yana dab da inda suke. A hankali ta mai da idanunta ga sauran gidan. Idanunsu suka gauraye, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta basar tamkar bata gan shi ba. Ya murmushi, abin a jininta yake. 'Yar talaka amma halayyarta tamkar 'yar sarauta. Tana burge shi, yana sha'awar yanayinta. Ya sani idan zai kwana a gurin ba za ta taso ba, muddin ba magana yi ba. Ƙoƙarin ƙara satar kallonsa za ta yi. Suka sake haɗa ido. Da sauri ya kira ta da hannu, sai da ta ƙarasa kitson da ta kama. Ta taso a natse, yana kallonta cikin takaici, ya jinjina kai. Yarinyar nan na son baiwa kanta wahala, jidan Allah. Cikin 'yan uwanta matan ma bata aje hijabi ba, irin yadda ya kafe ta da manyan idanunsa ya sanya ta mai da kai ƙasa. Kunyarta ya yi yawa, ya faɗi a ransa. "Ina son ki sallami jama'ar ki kuma lissafa mini abin da kika rasa. Zan biya ki, ina son sayan wannan ranar dan Allah." Ya ƙarasa cikin muryar lallashi, ta ɗago kai cikin dubansa, har yanzu idanun shi na kanta. Ta sake ɗauke kai duk da bata ce komai ba. Fuskar ta nuna bata ji daɗin farcin ba. "Oke, kina so ne in je na yi musu magana da kaina?" Da sauri ta kaɗa kai. "Ki yi min magana, mai yasa kike son sauya min kamar ba Amal ɗinmu ba? Ko kin faɗa soyayya ne?" A razana ta ɗago, mamaki da tsoro suka lullube ta. Shi kenan ta mutu, ta shiga ukunta, duk jikinta ya gama yin la'asar. "Gaya min waye shi?" ya tambaye ta cikin ɗaga gira. "Ke sauran basar da zancen, bana jin daɗi ne, amma zan yi duk abin da ka umarce ni." "Oke, to ina son ki ƙura dukkan basirar ki don fitar da ni kunyar abokaina." Ya saka hannu cikin aljihu, kuɗi ya fitar, wanda shi kanshi bai san adadinsu ba. "Ga wannan, ki sayi duk abin da zaki bukata." Ya juya ya soma tafiya a gab da kofar da zai fita, sai kuma ya tsaya ya juyo. "Da karfe 4 nake tsammanin zuwansu." Tabbas soyayya na saka farin ciki, ta sa kuma a rasa. Kwanci take akan katifa tana faman juyi, duk duniyar ta yi mata zafi.
Me yasa take jin Abbas a ranta tamkar ta mace? Me yasa zuciyarta ke son zautar mata da kwakwalwa tare da son tirsasa ta akan abin da ta sani wanda ya fi ƙarfinta har abada? Har abada Abbas ya yi mata nisa. Daga ɓangaren dangi da asali da dukiya, ilimi, mutum ne shi mai tsada. Namiji ne shi wanda duk wata isasshiyar mace ke mafarkin samu. Yana da aji da girman kai ga kuma naira. Abbas ya fi ƙarfi na, zuciyata ki daina ɗora mini abin da ko a mafarki ba zai kasance ba. Amal ta ji an kira sunanta, muryar kaka ce ta katse ta. Ƙoƙarin seta muryar ta take, ta sani. Duk da kaka ba ta gani, takan fahimci duk wani yanayi da take ciki. Walau na farin ciki ko saɓanin haka. Wai ba yanzu kika gama ce mini zaki wa baƙin yayanku girki ba? Kaka na gaji ne. Abbas ta fahimci bai ɗauke ta da komai ba, sai ta dinga fidda shi kunya yayin da ya baki. Daga lokacin bata da sauran mahimmanci a gare shi. Ki tashi na ce, ba na son shiririta. Ta miƙe cikin sharar ƙwalla. A kicin take faman kai komo, ta sauke ta ɗora, gaba ɗaya aikin ya kwaɓe mata. Sai yanzu ta fahimci ta ɗebo da zafi. Ƙarfe 3 ya fakin a harabar gidan, kai tsaye wuce sashinsa, inda gaba ɗaya ƙamshin girkin Amal ya gama cika gidan. Ya murmushi tare da ambatar Amalul Islam. Banɗaki ya shiga yi wanka, ya shirya kansa cikin wasu fitinannun kaya, riga da wando. Wandon bulu ne, rigar kuma yalo ce. Ya fito tamkar wani basarake, ya feshe jiki da turare. Ya ɗauko agogonsa yana ƙoƙarin ɗaurawa, ya nufi sashin kicin. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon yadda take aiwatar da komai cikin natsuwa. Yanayin komai cikin rashin kuzari, idan ka dubi uban aikin da take, ba za ka zaci ita ta yi su ba. Ƙamshinsa tuni ya isar mata, ta ji gaba ɗaya ƙafafunta sun yi mata nauyi. Ya zaga gabanta sannu da hidima. Kanta a ƙasa ya shiga binta da kallo. Tun daga sama har ƙasa yana mamakin ƙatoton hijabinta wanda ke barazanar share ƙasa. Ya ƙunshe dariya a ciki, wai ke wannan abun baya damun ki ne? Da sauri ta ɗago kai tana son sanin wani abu ne wanda yake nufin zai dame ta. Idanunsa suka gauraya a karo na farko a lokacin. Zuciyarta ta ji tana bugawa lokacin ma da ƙarfi, gaba ɗaya ƙwarjinin shi ya rikita ta. Sai saurin mai da kai. Ya sake murmushi, ina nufin wannan kayan zafin, hijab ɗin ya yi girma da yawa, idan kina so zan siya miki na zamani masu ado a jiki. Bata kula shi ba, ƙoƙarin sauke tukunya take a kan gas. Ki yi mini magana. Ya faɗi cikin kashe murya, ya sake dawowa gabanta yana laluban fuskarta. Amal ya kira sunanta, kai tsaye ta sake ɗagowa. Ga yadda kika haɗa gumi har kan hanci. Wannan na nuni da cewa za ki kishi. Masana sirrin mata sun fassara duk macen da ke gumin hanci za ta yi zafin kishi. Kin ga kyanki mijin mace ɗaya, kamar ni kenan. Kalamansa sun sanya numfashinta tsayawar wucin gadi. Ƙwarai ni mijin mace ɗaya ne, sai dai ni ɗin mai tsada ne. Ya kai hannu yana son ɗauke gumin da ya dandazo a kan ɗan siririn hancinta. Murya Hajiya Fati ta katse shi daga barin abin da yake ƙoƙarin aikatawa. A dabarance ɗan ja da baya cikin shafa ƙiya. Ta ƙaraso gurin tana duban shi da fuska a tamke tana mita. Amal kin ɗebo da zafi. Da kin bi ta tawo. Kin yi abinci kala 2 ya wadatar. Momi babu komai. Ai na ma kusa ƙarasawa. Shi kan gogon tuni ya daɗe da baiwa ƙafarsa iska. Yanzu gaya mini, mai zan kama miki? Man banda abinki wannan ai bata san ciwon jikinta ba. Nur da ke ƙoƙarin shigowa kicin ɗin ta ci. Duk da hararar da Hajiya Fati ke watsa mata bai sanya ta rufe baki ba. Ba kya ganin kullum cikin aiki take babu dare ba rana kamar jaka? Ta saba, ta taso cikin wahala, ko mai zaki ce ba za ta taɓa